mai dan bakari gan nan fito gaba, kai mai dan farin kan nan kai ma zo na kasansa, kai ma mai dan gashi nan kai zo da sauri. To general na yan sanda na kasa IGP alkali Baba Usman PSC daga NPM FDC da kuma kudirin mai girma kwamishinan yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Shaibu duka FSI, wato umarni da kudiri na tabbatar da tsaro da zaman lafiya a wannan jiha ta ta Kano mai albarka, da aiki kafada da kafada tare da sauran jami'an tsaro da kuma al'umma. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya bamu nasara. Kamar yadda muka fitar da sanarwa, wato shirye-shirye na bada tsaro a lokacin bukukuwa wato na sallah a wannan jiha, to a yan sandan mu na Operation Puff Ada wato kankace kobo wanda suke aiki a sassa daban-daban na cikin jihar Kano, mun kai ga nasarar kama mutane 128 da laifuka daban-daban, kama daga daba, wato kwacen waya, sanan da ta'ammali da miyagun kwayoyi. Waɗannan da kuke gani suna wasu daga cikin waɗanda muka kama musamman a wuraren da aka yi hawa wanda su fito da niyyar yiwa mutane wato kwace. Lokacin 'yan sandanmu na Operation Puff Ada a ƙarƙashin jagorancin OC Antidaba CSP Bashir Musa Gwadabe muka kai ga nasarar kama waɗannan da kuke gani, wanda mun kama su da makamai daban-daban, wanda gashi nan ma hada bindiga da wannan wukake kala-kala da wannan danko nan da kuke gani. Akwai waɗanda aka yi mana kira ana faɗan daba ana kwace a unguwar Sauna wato Dakata, wanda muka je muka kama waɗansu a ciki wanda suka fito suna ƙoƙarin hana wato ma'aikata aiki. Ga su dai da kuke ganin su da laifukan daban-daban, wanda kwamishinan 'yan sanda bayan waɗanda suke nan da sauran ofisoshi na 'yan sanda da zarar an kammala bincike za a gurfanar da su wato a gaban kotu domin a musu hukunci. Ga wasu za ku ji daga bakin abubuwan da suka yi. Kai zo mai dan bakari gan nan fito gaba, kai mai dan farin kan nan kai ma zo na kasansa, kai ma mai dan gashi nan kai zo da sauri, kai ma zo mai dan bakari gan nan kai dan garamin nan kai ma zo. To a ku hau layi kai zan fara ta kai. Me sunanka? Sunana Halifa. Da ƙarfi mana. Sunana Halifa Ahmad. Kallon nan shekarunka nawa? 17. Unguwa? Dorayi. To ga ka a wajen 'yan sanda me kai? La an kama ni ne a wajen hawa da wuka. Wace irin wuka? Wuka adda ce. Me ka je yi da ita? Wallahi Allah ni dai tsotsayi ne ya kai na. Ya kai ni wajen hawan wallahi da ita, ni kuma ba dan daba bane. To da me kake sha? Ba na shan ko kuma da wuka adda. Amma ina suna aikin lai Abdulrahman dan Osi Dorayi. Dan wa? Osi Dorayi. Wai Osi? Dan Osi Dorayi. Shekarunka nawa? Shekara ta 20. Ai na kake da zama? A Dorayi nake ga. Kai yanzu da wannan haka kace shekaru 20? Gaskiya na gaskiya fa? Aikin lai. Ha kun sa yanzu bincike muke yi. To ba mu labari me kai? Ya abun da ne na je in su ya wiwi ta rabin leda na dan daura ta a daki, ina zaune ina jiran a sha ruwan dan fita dan je in samu na kashewa. Kawai sai ga yan katu da gora yan California Dorayi kenan, kawai sai suka arrestin dina da wannan tabar a cikin daki na. Da kuma me makami fa? Yawwa sai suka dauko wata wuka ta yankan kamiya wadda nake dan dafa abinci, ina dawo sai suka dauko ta. To me kake da tabar kai? Tabar abin da nake ita na dan yanka ta, ina samu ina dan yankawa ina siyarwa, maganin taba kayan wani. To da me ne kake sha? Ni abin da nake sha bana shan komai wanda ya wuce tabin da nake siyarwa sai suka yi. To kamar ma bata fiye ka ba. Allah suke ne. Kai me sunanka? Yana Aliyu Adamu. Aliyu Adamu. Kai Aliyu kuma? Shekarun ka nawa? Shekara ta 20. Ta kai an ga kan nan naka ma ba za a ce a ina kake da zama? Ina kawo. Da ƙarfi mana? Ina kawo. Me kai aka maka? A kama da waya ne. Waya? Ta me? Ta kira. Ban gane ta kira me kai laifi? Waya ce dauka. Kasata ko ka dauka? Kasata. A ina kasata? An gombe. Suna? Aliyu Bala. Shekaru? 20. Kai ma da wannan ka? Unguwa? Goron dutse. Me kai? Na je wajen hawa ne da wuka. To, wukar za ka hau ko me? A doki na kai, ina wannan yanke igiyar doki. Da me ne kake sha? A abin da nake sha. Ai dan jiyo kanka gefe mu ga. To, suna? Abubakar Abdullahi. Shekaru? Shekara ta 20. Kace unguwa? Hausawa Zurot. Dan yi haka da kanka mu ga. To me kai aka muka? An kama ni a wajen hawa. Da me? Da wuka. Kai daga ina kake ma tukunna? Daga Hausawa nake. Me kaje yi da wuka? Abin da na je yi. Suna? Abubakar Suleiman. Shekaru? 20. Unguwa? Janguza. Me kai aka maka? Da wuka. A ina? Mun daga gidan zuwa na kama. Alhamdulillah kamar yadda kuka ji ga su dai gaba ɗaya kwamishinan 'yan sanda ya bada umarni da zarar an kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kotu.
za mu yi amfani da wannan dama mu yi godiya ga Allah subhanahu wata'ala da Allah ya sa duka waɗannan hawa da aka yi a jihar Kano an yi su cikin kwanciyar hankali kuma an yi su lafiya. Alhamdulillah irin waɗannan da suka fito an kama su da dama, kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni gaba ɗaya da zarar an kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kotu domin a musu hukunci. Dole mu godiya ga al'umman unguwa, shugabanni, 'yan kwamiti, 'yan bijilanci da duk waɗanda suka taimaka da bayanai wanda ya kai mu ga kama irin waɗannan ɓata gari tun kafin su kai ga wato aikata laifuka. Mun gode. Haka zalika kamar yadda muke bayani a kowane lokaci, duk inda aka wani motsi ko hanzari na irin waɗannan ɓata gari a yi ƙoƙari a sanar da ofishin 'yan sanda da ke kusa ko a kira mu ta lambobin waya kamar haka. Akwai 0800 32 41 9754 sai 08 23 82 1575. Muna godiya a kowane lokaci addu'o'inku da kuke bamu, sannan da taimako da kuke bamu da karfin ku da dukiyar ku da komai na ganin cewa an tabbatar da tsaro a wannan jiha. Insha Allah za mu ji gaba da dagewa don ganin tabbatar da tsaro ya dawoma a wannan jiha ta Kano mai albarka. A madadin kwamishinan 'yan sanda na wannan jiha CP Sama'ila Shaibu duka FSI wanda al'ummar jihar Kano suka yi wa lakabi da wato nagari na kowa, ya ce mu ƙara jaddada godiyarsa ga al'umma. Mun gode. Ka gyara mana.